tsarkaka sai taitayin fare komai za a sa a dora mata da akwai guri idan ka rubuta alkhairi kai ta marmari in aka san hakan ka sa mata ta baka hanzari da ka zo Madina ka kura daraja a duniya da ka zo Madina Allah zai baka lafiya da ka zo Madina ka shiga aljanna gaskiya da ka zo Madina an maka rahama gaba daya da ka zo Madina komai ka ganshi daidaya a birnin Madina rai ke wa jiki ɗawainiya a birnin Madina ba zunubi babu jami'a a birnin Madina ka ga halittu guri daya a birnin Madina komai yake inda gaskiya a nan za ka girbi shukar ka ta can muje zuwa idan ka ga mutum da annabi dama da shi ya je a birnin Madina ke bayarwa bayan uwa idan ka ga mutum da annabi dama da shi ya je a birnin Madina ke bayarwa bayan uwa salati da sallama ga silar rai da rayuwa mabudin rabo makullin matsala da damuwa salati ga ali da sahabbansa yan uwa a sa'un mahatina mi iyayen na rantsuwa ikon mamallaki zan da na buɗe gaskiya na furta cikin nufinsa na yi abin gaba ɗaya waya ta karfafe ni da littafi da lafiya cikin haikalin na da kadare a safiya da gaskiya mun da ba da gaskiya ina yan uwa cikin tafiyar gata ta iso yana mai sanadarin kudura ce na marmaso mu sanya a baki ya fi mu daura mu dai guso idan zuciya ta tsarkaka hasken ka ya faso ga salaba ta so da kauna mu raba wa yan uwa musamman cikin ziyarar mai ba mu garkuwa na birnin Madina babban bango na faruwa azimul mukama da aja mai dauke mantuwa da gaskiya mun da ba da gaskiya da farko na ce mu tabbata kada mi rawa kuma mu saba da shi a inda muke a ko'ina kuma soyayya ake ta jin nauyi mai kamar zuma da harbin ta za a sha a haka ku zo mu je sama mu kai inda ba mu manta shi sakon guda kwarai a duk sanda zuciyar mu ta harba da shi sarai a dukkan bugu na numfashi ya zamo garai muna jin sa ne a girjin mu jikin mu har da rai umarninsa ko hani mu tsaya kyam da gaskiya biyayya irin ta yankan shauku makauniya mu ji da shiri dan ya ce mu gani mun zamo daya mu bayar da ran mu fansar sa mu mance duniya iyayen mu wasu dal halara ce mu karkato biyayyar su ta sace in muka bi su mun fito shewunan mu malaman mu na ilimi mu gayyato a kowace zamantakewa lamarin ya tabbato ba da gaskiya mun da ba da gaskiya salati ya zama abincin ruhin mu yan uwa ba na nufin biyan bukatu ba irin na shakuwa a tafiya zama da tsayuwar mu mance mantuwa in harshen mutum ya bushe ya samu damuwa da an ambace shi rai ya kada jiki kamar ruwa kwakwalwa ta amsa sakon kudura da gamsuwa mujabin a zuciyar mu ta ruhi da kokuwa cikin jijiyar mu take jini yayi ta sartuwa ba da gaskiya mun da ba da gaskiya kar mu tafi da lokacin mu a aiki da kasuwa hidima ga janibinsa da komai na karuwa mu kulla mu kwance kowace harka ta shakuwa a zarafin ubangidanmu muke ba da
shi dan ya cancanta ja gaba. Muna ji da shi muna alfahari da shi ya ba, mahaifin jiki mahaifin ruhi uwa uba. Mun ba da gaskiya mun da ba da gaskiya, majalisa da da'ira shi zami ta ambato, ana san har su saba da yabo da ambato, ko bacci muke zukatan musu dinga ambato, yabi jikin mu ko ina muke yawaita ambato, mai sunan sama mu ganshi da girma da kwarjini, mu narke cikin iyalinsa mu mai da ji gani, a hirkar mu boye soyayyar mai farin jini, mu yi ado da kwalliyar mu da ƙaunar sa mun sani. Mun ba da gaskiya mun da ba da gaskiya, mun zama inda duk muka yi magana shi ake gani, mu zama wanda duk ya so mu da shi ne abin sani, mu zama nasa inda duk muke ba a ganin wani, mu zama ko ina da begensa muke farin jini, mu zama rayuwar mu ce mutuwar masu markini, mu zama in ana na annabi to mu ake gani, mu zama sansani cikin sunnoninsa mun sani, mu zama masu ba da kulliyar kan ma'adani, mu zama shi kadai yake mana daɗi a baɗini, mu zama zahirin mu ba wani sai shi alamuni, mu zama da annabi ne abin gani. Mun ba da gaskiya mun da ba da gaskiya, a baccin ka sai ka gane ka samu dan uwa, ko kuwa dai kana da sauran nema a rayuwa, badawa ake ba soyayya ce ta gamsuwa, tambayi farke ko mafarkin ka ya kai ka kasuwa, kalalan garin ku zai zo dakin ka har gida, da zatinsa har gadon baccin naka mai gida, da ruhin ka zai ta yin tasirifi uban gida, yayi da kai ya so ya yarda da kai sariful gida. Tuni muka ba da gaskiya, bana iya baka istigraki da wanzuwa, da wannan ake zuwa a ziyarce shi dan uwa, da ladabi irin na masu usuli ake zuwa, tun daga ran da yayi kiranka ake shafa samuwa, duk guzurinka na gurinsa wadatuwa, mafi arziki mafi iya sauka da gamsuwa, a taskar ubangiji zai soma ka sabuwa, ibi da kanka za a yi maka kure ka dan uwa. Kaga zuciya da annabi tabbas da shi kaje, abin nan Madina ke bayarwa bayan uwa. Sai ka ji mai kira yana ta kira babu shi kuma, sai ka ga ka iso sai ka ga babu kai kuma, sai ka ji ka yi sallama an amsa kamar kuma, sai ka ji an taɓa ka ba hannun babu kai kuma, sai ka ji ka tsaya kamar ka zauna a nan kuma, sai ka ji jukuna suna motsi babu su kuma, sai ka ji rayuka suna tasbihi kamar kuma, sai ka ji harsuna suna ta kaɗawa a nan kuma, sai ka ji koranmu suna ta gudana ina kuma, sai ka ji zantika irin na mazaje da sallama, ka ji ana ta baka babu abin zahiri kuma, ga motsin fuka-fukai ta ina za su zo kuma, ga saukar mala'iku ta tunanin ka su kuma, ganyaye suna zuba a idanun ka nan kuma, asake suna bisa shaganin naka nan kuma, kamar kai a san da ba kai bai na ka je kuma, da ruhi yakan fata bai zuciya ba ma, da zati ya dilmiye shi rai bai gani ba ma, a nan haku ke zama an ta tashi can sama, ina ji ina gani ban san mai na ce ba ma. Annabi ne abin gani, an mutu ne na ganna aljanna abin da armashi, ban ga mala'ika ba ba zare ran bakar sashi, ban kwanta ba ban ji amman wata tambaya ba shi, ban ji gawa ba ban ji an wata busa ba tarsashi, ba tsaya ba kana ban ga siradi ba ko kusa, idan zan faɗa a bar ni na
ce kar a karkasa, kiyama tana gidan Ahmadu gata nan kusa, ashe shi ake nufi gam daga na can bisa. Ba da gaskiya mun da ba da gaskiya. Salamun alaika ya qurratu aini nasira, salamun alaika ya mai rauda da kausara, salamun alaika ya alkibla madogara, salamun alaika ruhin kudura da marmara, salamun alaika ramar Allah ban kasa, salamun alaika afuwar Allah ta kurkusa, salamun alaika sirrin zati a dolasa, salamun alaika mai sako mai ya durkusa. Inda na ba da gaskiya anan sai ka aika ranka ya tunkari can ciki, ana maraban da shi zaka ji ne cikin jiki, kurewar iyakacin ladabi babu mallaki, koya ma akai da kai ka bi kurin matsarkaki, kana sallama da harshe ana duba zuciya, abin da ke cikin ta a ɗiba a gauraya, idan ta yi kyau ka kyautata ita ko ta sunkuya, sannan ta yi ta tumbuɗin asiraran ka ɗaya. Ba da gaskiya mun da ba da gaskiya, abin duk da za a baka kwadama da shi ka zo, bukatun ka ga sunan firjig sun yi dandazo, da buya da bayyana ba su shiga cikin hazo, in alamar shuhudu ne ga ka gaban sanan ka zo.